Kada fa ka jefo, bari sai na fita. To bari shirya bari. Baka da hankali ne zaka bige ta? Yau sai na kashe ka idan ka taɓa lahira kayan hankali. Satti! Faɗi umarninki. Kai gaggawan sauke shi. To hajiya. Kai Satti! Ba cewa ne ka sake shi ba, ka sako da shi nake nufi. Kai, nan gaba ka sani ko inura hajiya ka taba. Ba daga wannan hawan zan jefa ka ƙasa ba, daga hawan ƙarshe zan jefa ka ƙasa. Maza ɓace. Ka ga wani tsaro na tashin hankali? Kai wani al'amari da tsoratarwa, ku zo mu tafi. Abokai me ko gane a cikin wani al'amari? Ban gane komai ba. Ba gaba da gaba za mu kai hari ba. Shigan su kudu da mu. Yan Allah ki na ce ka rabu da ni. Wai me yake damun ka ne? Kai ma hukunci ne? Ni na haukaci akan ki. Ki yadda mu kafa kyakkyawan tarihi idan kin ki kuma za mu kafa mummuna. Kai. Wace irin magana ce wannan? Dan mace ta ki amincewa sai zama mummunan tarihi? Makaranta ai fadar gunkiya Saraswati ne. Yanzu kai ya dace ka tirsa saba Indiya akan sai ta soka kuma a gaban shugaba? Kai. Dan uwa kai waye? Ba dan uwanka ba dai. Dan uwanta ne ni. Ya gandiji da bapuji, al'amari ya kazanta. Waɗannan banzaye sun jawo yanayin da zai hana 'yan mata zuwa makaranta. Ya haka kuma? Ya haƙuri yarwa, maimakon na mare shi na mara dan uwana. Zo, gaskiya ba na maru. Mai kan dukuri Vera Salingam ya ce, mai gudi bada a farawo ya ce. Kura zada ne fa ba gudi bada ba. Salansa fa yana tafiya kamar shi kawai. Ci gaba. Me ya ce? Ya ce a suburbuɗi masu hantarar mata. Abin sha'awa ne haka aka tara ake ta kallo? Kasancewa matashi ba na holewa bane kadai. Dole ma a dinga dukan tsagiru irin wannan. Rike mu wannan. Jina. Kenan idan mace ta kisan ka zaka watsa mata ruwan batir ne a fuska ko yanka wuyanta zaka yi a cikin aji. Gaya min daga saman bene zaka je kota? Ku daina. Kada ku mun tafi. Daga ɗabi'un mutanen mu ba abin da na tsana kamar tafi. Jiman, ka daina zaƙe wannan. Kalli ka gani. Baka dai ji ciwo ba ko? Yanzu kuma haɗe mun kai za ku yi? Ba tun yanzu ba ai. Masoya ne tun ranar farko. Sun fi kowa soyayya a wannan makarantar. Haba. Idan suka yi aure ma, za su kowa iya zaman aure. Duk lokacin da muka bata ba irin tayar da hankalin da baya yi sai mun shirya. Yar uwa amma me yasa tuntuni baki faɗa ba? Yadda ka afka mai kaman kai hitila ne ta yasa in samu maka bayani. Zo mu tafi aji. To amma dai Daga wace makaranta ka shigo? Daga ɗaya makarantar kuma na zo nan ne don gyara zamantakewar ɗalibai. Kada dai ka zaƙe da yawa domin za ka iya fuskantar turjiya. Baba, ka dan samu kai bacci kaji? To wani ana. Ya aka yi? Wato, mun samu ƙarin bayanai a kanta. Ah, to da kyau ku kyauta. Kaji, akwai kwakwaran tsaro a gida da kuma makaranta duka. Aduwa da ita zai wuya. Ka sare mishi gwiwa kuma da sauran bayani. Kwana 4 kowane sati tana zuwa wurin koyar rawa. Kaga idan ka shiga kai ma sai ku haɗe. Duk lokacin da ta ji masu tsaron a waje suke jiranta kaga ba matsala. Kenan dole sai na koyi rawa? Ina kuma koya. Ka koya mata dai. In koya mata? Kwarai kuwa. Daga Chicago akwai wani rangila sarkin koyi da rawa yana nan zuwa. Kana kama shi? Aikinka ya gaba. Sosai. A wace rana zai zo? A ga rangila nan ya iso. Kagan shi kamar ludayi. Kamar irin ludayin nan da ake kawo daga Shams Abad. To, hello. To shi kenan ba mutum da sun saki magana. Oh, kai jama'a. Ba sabon Ingilishi ba ka ganin hanya. Kaga waɗannan tsinanin Indiya waɗanda dukansu ba su wuce ƙwandala ɗaya ba. Banza ya matsiyata. Kai. Mu tsakaninmu da kuɗi kashewa ne. Kashe su. Oho. Wa ko ka zo ɗauka? Kai ma ka zo ɗauka ka gani. To amma bana na wata masaniya akan za ku zo. Bayan labai mu ko muke da masaniya. Oh, to lallai na gane. Yawa Duna. Karbe wannan? Kai kuma Tumbus. Karbi. Dan dako ga naka. Ni sunana Bobi ne ba dan dako ba. To ni na canza maka suna. Kai, in ina me kake yi? Kar ka kusance ni. Me yasa kake cewa kada a kusance ka? Ku yan ina ne? Indiya mana. Yaya sunan kuɗin ku ne? Rufi. Sunan na ƙasar mu dala. Nawa ce ratar kuɗin mu da taku? Rufi 46. Ku tabbatar kun ba da ratar kafa 46 tsakanin mu. Mu je.
Barka da zuwa, barka da zuwa. Kai waɗannan Blackberry din fa? Yalla bai yan Najeriya ne. Dalibai ne a makarantar rawar mu. Na dai ciwo na open for you papa. Me wannan yace? Ina ga sun yi addu'a ne da sunanka a can fadar maman gumaka. Ga abu nan sun kawo maka. Ya kai ga sanan baki amma sun rike addinin nan da kyau. Za mu samu sa hannunka. Sa hannu? Za mu sa fuska tukunna, sannan sai mu sa hannu.